kai ku ba mu kiɗan mu na unity. Sanatan daga mai magana guda. Komanda Musa ya ce in faɗa. Sanatan daga mai magana guda. In faɗo sanatan da ake faɗa. Sanatan Yobe ta arewaci. An faɗe shi yana da abun faɗa. Sanatan daga mai magana guda. Saboda alkhairan da ya shimfiɗa. Sanatan daga mai magana guda. Ya kula da uwa ya kula da ɗa. Sanatan Yobe ta arewaci. Sanata Ahmed kai kai ɗa. Sanatan daga mai magana guda. Wani maski na gaɗiyan gyaɗa. Sanatan daga mai magana guda. Musa Kiliyato na faɗa. Sanatan Yobe ta arewaci. Komai na faɗa kai ka faɗa. Sanatan daga mai magana guda. Don kwa kai ka ce mamu in faɗa. Sanatan daga mai magana guda. Gaskiya ɗaya ce ita ka faɗa. Sanatan Yobe ta arewaci. Wasu ba sa so su ji an faɗa. Sanatan daga mai magana guda. Sa'amu ne gurin mai buɗa. Sanatan daga mai magana guda. Lamba ne zai ɗan wani tsokaci. Sanatan Yobe ta arewaci. Tsokacin Yobe ta arewaci. Sanatan daga mai magana guda. Shukar da muka yi ta kai gaci. Sanatan daga mai magana guda. Yanzu ba mu da sauran firgici. Sanatan Yobe ta arewaci. Sanata Ahmed ke lokaci. Sanatan daga mai magana guda. Kowa kwaɗa gaya na ya ci. Sanatan daga mai magana guda. Wasu sun yi kwaɗan sun kasa ci. Sanatan Yobe ta arewaci. Ba mu ƙara da kwan 'yancin mu ci. Sanatan daga mai magana guda. Yoni za a yi da magulmaci. Sanatan daga mai magana guda. Mahaukaci mi zai yi da lokaci. Sanatan Yobe ta arewaci. Yoba ba ma tura matsoraci. Sanatan daga mai magana guda. A kuzance ko kuma furici. A faɗa a cika sai ɗan kwarai. Sanatan Yobe ta arewaci. Taskar Allah Ahmed Lawal me da tsakar daji gari. A fada a cika sai dan kwarai. Sanatan Yobe ta arewaci. Taskar Allah Ahmed Lawan mai da tsakar daji gari. A faɗa a cika sai ɗan kwarai. Sanatan Yobe ta arewaci. Taskar Allah Ahmed Lawal me da tsakar daji gari. Almuhammin zan sanyo a fesarkin da ya kirkiru duniya. A cikinta ya kage ƙasa-ƙasa a ƙasashen yayi Najeriya. A cikinta ya kage jaha-jaha a jihohin yayi wata nahiya. Nahiyar Yobe ta arewaci iya aminta su zauna lahiya. A cikinta yayo Ahmed Lawal yayi mai sanata sai godiya. Rabana karubin ya salatuka ga Muhammadu Khairul Anbiya, wanda ba domin sanadinsa ba sai mai shagali ya sha wuya. Sanadin kadarar ranunnuka a duka gobe da yau har majiya. Da Muhammadu na yi tawassuli ko da yaushe dare ko safiya. Dole in sanyo ahalinsa kaf cefane shi ke da daken miya. Daga 'ya'yan har matansa sa'adan da su kaunu ta ka kwalliya. Rabu sashi rufawa abin yabo ga masoya ɗaha abin biya. Dole ne kuma in sanya da ku uluma ubaradin zawiya. Rabu sa sanata Ahmed Lawal ga kashi tun ƙawon jijiya. Allah ka sako ɗan samu ma'ana ni rumbun kafiya. Wani sako ne aka banna kai har na yi rubutu zandiya. Sako na kwamandan Unity Musa kuke da manuniya. Kowa bata sai kun faɗa kan haƙƙin wasu ba ku da uzuri. A fada a cika sai dan kwarai. Sanatan Yobe ta arewaci. Taskar Allah Ahmed Lawan mai da tsakar daji gari. Gishikan tafiyar ka ta Unity sanata ka fatan karya su. Amma da akwai matsalolluka annaga ya cancanta ka san da su. Kaga gwamna muke fata ka yi matsalolin sai ka kau da su. Matsalolin har ma sun yawa ani da ke katsina na san da su. Sanata tafiyar ka ta Unity ɗaya ce da yau ta karkasu. Sanadin mutumin da kawai ison jama'ar ka ya dinga kula da su. Baba sai ya raba su gida biyu wasu baya dama furar da su. Duk wa'anda yake so su
maƙaryata ko ba sa yin kai ne da su, waɗanda bai so ko mabiyanka ne ya gwada masu baya yi da su. Har jagororin tafiyar sun fahimci da diyare na su, kuma sun ki faɗa ma ba su so ya kasa tamnage da shi da takasu. Kuma shi bai da wata matsala a ko da al'umma ta kataka su, kuma in al'umma ta rabu dukkan wani kwanciki zai fasu. Baba mi ya kawo gawayi a cikin madara banda na kasu, gyara kayanka har abada baba bai zamtowa ba nusu. Gaskiya ɗaya ce ita zan faɗa ko da majina ta zai rasu. Mai kafiya ne lakani na ko ba da fatsa in zaka su, in yi su a gidanmu na unity wata rancen zan kafa mun bari. A faɗa a cika sai dan gwarai sanatan Yobe ta arewacin. Taskar Allah Lawan mai da tsakar daji gari. Baba zai rusa maka tafiya kuma ya ce tashi ta takaci. Da ya ji babatun makiyin can da shi ake cewa ko ji dan mace. Na in cace da kyarar dan giya a kaga kwance da kore tsogun na ce. Har gwara giyar ita za a sha ita cacar kan a ci gaibu ce. Makiyin da ya ce bai yi da kai gumi ya fi masoyin karkace. Na faɗa kuma na ƙara faɗa gyara kayanka aljin da ce. Mu ce baka daina daka da shi amma ka kula gumba ka ce, domin ita tsabar zai zubar dusar ita ce zai killace. Baba in ka bari aka taya hakan kamun ga hiyoyin bai ce. Kaga an kikilu an ɗauki bawu a gida za a yi cece ku ce. An bar dahira an ɗauke ku kaga dole magauta za su ce. A gidan ku ana cece ku ce, a gidan wasu kauya za ku ce. Sanata a gida gyara yake kafin a iso jama'ar gari. A faɗa a cika sai dan gwarai sanatan Yobe ta arewacin. Taskar Allah Lawan mai da tsakar daji gari. Ikon Allah sai dai a sanya ido don ba a canza shi. Raba na ka ji kan mai shari'a barasta Musa ne da shi. Sannan marigayi Muhammadu Dikos shi ma yau babu shi. Sannan Usman manzo da shi, rimu da aka gini da shi. Sana marigayi Alhaji Arewa Modu Kola ne da shi. Sana Concept Ibrahima gajera muna kewa da shi. Sai ina saka marigayi Tukur rahamar ka ilahu kasa da shi. Ya Allah duk laifukan da suka yi ma yafe masu shi. Rahman Rahim sunanka ne kuma kai ɗaya aka kira da shi. Allahu ina da godiya da kai da na sha roman kashi. Musa kiliya ya zubo mani kaga dole nake mashi tambari.